ire-iren kin gane bari ki jin gaya miki banda ma lalacewar al'amari ni ina ɗana miji ne zan ci da wannan yarinya shegiya kashi da rai tana tafiya balle wai ita yar iska wai wayo kaza Maryam Dawisu kin gane kanki ai Maryam Dawisu kuma duk sanda na ƙara gani gwamnati da ɗauko ki ina dangola sai kin gwamnati ma me ya kawo ki TikTok ki ma zo duniya ba a rayuwarki wallahi tallahi ni ina ɗa namiji ko da zai in kula wannan jakas na rantse da Allah gwara in mutu haka kuma majority ma wa'anda suke kula sun idan ka je ka kalli matan su ta na aure na sunna wanda Allah ya wace musu annabi ya yassare da komai nasu ne haƙƙin su ga su nan a gida da suke kula su wallahi sai ka sha mamaki za ga matan su tsaftsaf kyakkyawu na rasa wace bala'i ma suke bi a cikin irin wa'annan farikan ke an wata yar iska ce banza sha Maryam Dawisu har wata yar iska ce ke ana magana ɗan iska ma ce hakkin kisa baki da dirin komai ana watan Ramadan ki fito kina wani karye wai ke ga ki ballaga za sha mahaukaciyar GRA to an fiki idan iskancin za a yi an yaga miki kin gane amma kowa ai ya san me yake yi ke ba dabba bace ba akuya bace azumi ne yazo ya kamata ko me mutum zai yi ayya kyautatawar zuciyar mu ko duk fa kafircin da mutum yake da iskancin sa ya san cewa wannan watan azumin Ramadan ne fa ya kama amma tsabar rashin mutunci karfe 4 azumi da aka fara shi yau in banda tsinanniya ce ke ma yanda aka fara azumin nan yau ba mutum sai ya tattara komai da komai sa bai je ya ta roƙar Allah yau ne fa first day din mu fa yau ne first day wallahi tallahi ni ba wa'anda suke ban mamaki ma sai wanda suke zama su kalli irin wannan da azumi kuma da azumin nan ka je ka ga biwas din da aka mata almost mutun nawa ana azumi kuma mazan ne. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bikin magaji baya hana na magajiya. Na gama bukukuwan da nake yi da komai nayi tsaf to ina ta jin wasu cece kuce da suke tashi ai idan mutun shi ya cika mara kunya ne to kawai sunan ka zai kama idan mutum bai san yanda ake yin shari'a ba ku fada ka ta ku ji in gaya muku abin da yake faruwa mutanen nan na farko duk wanda zai ganni ina rayuwa ta ni kadai za a ganni ina rayuwa ba na shiga sabgar kowa kuma gumina nake ci halak ina nake ci gabaki ɗayan su sun san gurin sana'ata kuma sun san inda nake hasali ina alfahari da cewa ni Murjanatu Ibrahim kunya ce yar ƙauyen kunya ce ni nan garin kunya mun jibir wanda ya sani ina alfahari da hakan to duk wanda ya cika shi mara kunya ne zuwa zai iya ce wance da ke nake anan ne mutum zai gane waye mutum sannan anan ne za ku gane bambancin halak da haramci kun gane ba ni da lokacin irin wannan idan ma mutum sim yake yi ko kuma yana cece ku ce ne dan neman followers to da daga kaina mutum ba zai ƙara yin abu dan neman followers ba da daga kaina akwai sirrin mutum da idan ka fitar da shi wallahi tallahi ba zai iya buɗe datar shi ba ma so amma kana kallon mutum kawai ka mishi fuska ina wasu bukukuwa ne a gabana su wai dole sai ka raɗe su sannan zaka zama mutum sannan Allah ba zai taɓa ɗaukaka ka ba idan baka jikinsu dole wai sai kana jikinsu Allah zai ɗaukaka ka to Allah idan ya ce kun fai kun akan bawansa babu wanda ya isa sannan kuma har yanzu bana jin kaina wata ce ni bana jin kaina wata ce ban ɗauki kaina a kowa ba sannan mutane ne ma suke ce mun wai wani ke sele ce ko wani abu bana kallon kaina a matsayin wata sele ku da kuka dau abin da muhimmanci ku ne hassada ya cika wa cikin ku har kuke ganin wata tsiya ce a ciki menene ma a cikin zama selan abin da wane ya ce kaza ce akan ka wane ya zage ka da wanda ya isa da wanda bai isa ba ya zage ka ku wannan shine abin alfaharin ku to ga Murja nan ga kuma sunanta nan an sani kuma Murja yar kunya ce kuma Murja yar Kano ce ba zuwau bace ba yar kunya ce mun jibir mahaifata a nan take sannan kowa ya san ni ya san sana'ata nake gumina nake ci na killace kaina daga kanku saboda bana son shiga cikin ku shine abin da yake kona muku rai to yarinya ce maza ta kama sunana anan za ta ji yanda ake ragargaza idan mace bata san me ake nufi da shari'a ba to za ta sani Allah ka sa ziga mace ake yi tai magana a kaina a ƙara ziga ta kama sunana anan ƙarshen kuma gabaki ɗaya da ire-iren ku yazo da tozartin da kuke yi har mutumin wai mai kashi a gindi wannan abu yana bani mamaki ba za a shiga cikin ku ba Murja ba za ta shiga cikin ku ba na gwammaci in ci halak ɗina in zauna in yi rayuwa tare da iyayena ba zan bi ku ba